mana subscribe domin samun shirye-shirye makan gani. Mun gode da kula. Kuma durun kwa alakau da masifa. Kai, ni a cikin jakan nan, yaga ɗan sanda ka ɓoye ta, ban in duba ta. Uban mai da gani na ka fara gudu. Ka san baka da gaskiya. Sorry sa. A jakan nan ko? Eh? Sorry sa. Me a ciki ban jakan da gani. Ban. Baba. Ya ragal da tafai a ciki. Shi ne ka gan daga gudu me? Baka da gaskiya. Ko bisa ka san me? Dama yana so ne dan sanda ne. Shine yanzu nake jarabta dan sanda ko yana da gudu. Oke shine ka ban wahala. Sorry sa.